موجودا. طه الذي فص السعود محاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. قال القاضي وفقه الله. شيخنا القاري الله يمسك مدكتر يا فتاة. جود ثابت رحمه الله. وهذا الحديث عن أنس ما شاء. ثابت البناني يا كوتا تريوار وانا حديثي دقا سيدنا أنس يا غرغد إيكونسا. نعم. ولم يأتي أحد عنه بأصوب من هذا. باب ونمر ويتي da yazo da riwayar wannan hadisi wacce take mafi kyau daga wannan riwaya ta shi Thabitul Bunani. Wa qad khallada fihi ghayruhu an Anas takhlita. Wannan Thabitul Bunani ya cakuda riwayar wannan hadisi ga sayyidina Anas cakudawa. Takhlidan kasira. La siyama cakudawa mai yawa. Na'am. La siyama min riwayati Sharik ibn Abi Namirin. Ballantana riwayar da tazo ta kan Sharik dan Abu Namirin. Fa kar zakara fi awwalihi maji al malaki lahu. Farkon tasir riwayar shi ya ambaci zuwan mala'ika ga sayyidina Rasulullahi. وشق بطنه صدره. نعم. ده تصاغ يرجم مايكن الله صلى الله عليه واله وسلم. وغسله بماء زمزم. ده وانكي زوجير مايكن الله ده يرجنسا ده روان زمزم. وهذا انما كان وهو صبي. wannan kuwa waqi'a ta shaqqu sadri ta fani a lokacin da shugaba yake halin uruciya. Na'am. وقبل الوحي كافم ما سوكر وحي غريشي. وقد قال شريك في حديثه شريك ان ابو نمير ياب اداس حديثي. وذلك قبل ان يوحى اليه اي افركن سن ده زي كاو بتون شق الصدري سي فارا يسي كافم اي كوما ايكي الله سنن كوما سي ماكا بتون اسراء ده ميراجي اكاي. وذكر قصه الاسراء. ولا خلاف انها كانت بعد الوحي. شيكوا اسرائيل ميراج باب وني ساباني تسكانن مسنا تاريخ ده سيرر منزا الله صلى الله عليه وسلم cewa an yi isra'i da miraj ne bayan saukar wahayi ga maikin Allah. Na'am. Wa kad qala ghayru wahidin. Wani dai ba dai ba ya fada. Innaha kanat qabla al-hijrati bi sanatin. Cewa an yi isra'i da miraji da maikin Allah kafin hijirar shugaba da shekara guda. Waqila qabla wato shekara 12 kenan da ai kuma aikin Allah. Na'am. Waqila qabla hadha amma ce kafin haka akai isra'i da miraji din. Na'am. Wa qad rawa sabitun an Anas min riwayati Hammad ibn Salamah aidan maji. Amma dai mafi shuhura shine wannan na cewa kafin shekara guda da hijirar shugaba din sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Bayan amul huzni. Na'am. Shekarar da ya zama maikin Allah ya game da ibtila'atu iri iri. Na'am. Ubangiji ya kira babban jigo maikin Allah sallallahu alaihi wasallama uwar gidan tasa. Sai da tana Khadija. Sannan aka zo babban bangon nasa sayyidina Abu Talib shi ma aka karbe shi. Lamari ya zafa ga ma'aikin Allah a cikin birnin Makka da shi da sahabbansa. Abu ya tsananta. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa ga Ta'if ko a samu wani sauyi ko sassauci. Ashe an yi gudun gara ne za a cimma zago. Na'am. Sai zama abin da aka da shi na izayar ma a Ta'if ko a Makka ba game da irinsa ba.
To bayan duk an komo bayan shekara guda da waɗannan bakan ciki wannan kan wannan wannan kan wannan wannan kan wannan to sai Ubangiji ya ko yana kiran sama'i zuwa masarautar sama baki daya wato kamar saboda a wanke masa wannan bakan ciki da damuwar da radadin na irin waɗannan ibtila'atu da kabibi juna kamar alisan hal ana cewa idan su ɗan masautar ƙasan kun unta da kai to ta inda ake mara ba da kai ta hosarautar sama wa qadara wa sabitun an anas min riwayati hammad ibn salamata aidan sabit al-bunani ya ruwaito daga ruwayar hammad dan salamata har yau naji a jibril ila annabi sallallahu alaihi wa sallam huwa yalabu ma al-limani inda ziri zuwan malaika jibril wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin ma'aikin Allah yana wasa tare da kananan yara a wajen mai shayar da shi sai da tuna halimatu sa'diya wa shaqahu qalbahu tilka al-qissatu mufradatun min hadith al-isra'i da kuma ambaton tsaga kirjin ma'aikin Allah da tsaga zuciyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama to ya ambaci wannan labari cikakke na tsaga kirjin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama abun warewa yana tsaye akan makyangyamar sa ba abun hadewa a mulmule shi da isra'i da miraji ba kama rawahu nasu wadda marwayata da dama suka rubuce mujash usadri ita kadai ba tare da tana hade da mujizar isra'i da miraji ba na wadda fil qissatayn sabitul bunani ya dauta riwayata sa a dukkan labaran guda biyu labarin isra'i da miraji da kuma labarin shaqsi sallallahu alaihi wa sallam na wa fi anna lisa ina akwai taujihi anan akwai da dama daga magabatan mustahiqi wanda suka tafi zuwa ga cewa shi alƙali anan karkata zuwa ga masu gan wayewan baro matsalar shakusiri da kuma isra'i da iraji alƙali anan yana nuna cewa shi ya karkata zuwa cewa wa waqi shaqqu sirrihi sallallahu alaihi wa sallam wa ya ce me zaman kanta ce bata hada isra'i da miraji waqiyar isra'i da miraji ita ma zaman kanta take sabanin yanda shi shariku dan abu namirin da wasu marwayata suka ruwaita da riwaya take nuna hadewa tsakanin shaqqu sirrin da kuma isra'in da miraji amma mabuta ta hakiki sun wafa tsakanin waɗannan riwayoyi mabambanta cewa ita mujizar ta shaqqu sadri ba sau ɗaya aka yi ta ba an yi ta sau ɗaya an yi ta sau biyu an yi ta sau uku an yi ta sau huɗu akwai masu cewa sau biyar aka yi wato a duk wata gaba muhimmiya a yi rufe ba sallallahu alaihi wasallam ubangiji sai ya dinga zaɓa ya da yana aikowa ana yi wa Allah kintsi na musamman na daba a gabar rayuwarsa mai muhimmanci da har aka samu ire-iren haka har ya maimaitu sau hudu wani kaulin har sau biyu wanda shi Aminu da shi akan haka yake malai ya kan cewa wani mujiza ta shaqqu sadri wato ta maimaitu tana na to shi na jawo kwanaki abin da yake faɗa in shaqaqul badri kana kama kana sadrin shiqaqatu akan hamije shi yake abinda su al-imam ibn hajar al-asqalani ya kai akan sa amin je shi yake ibn hajar yayi tahqiqi akan wannan mas'ala Allah ya tabbatar cewa an yi wannan shaqqu sadri ga shugaban Allah alaihi wasallama har marra hudu a gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wannan wacce aka yi ta ma'aikin Allah yana cikin ƙananan yara a hannun ƙuruciya yana ɗan shekara uku a wani ƙaunar ɗan shekara hudu to ɗaya ce da shi kana wacce wannan riwaya take muni zuwa gare ta wacce a ranar da za a isa da miraji ita ma ɗaya ce da shi
وفي أن الإسراء بيت المقدس وإلى سيد المنتهى كان قصة واحدة هكذا ثابت البناني كوتت رواية سوجة إن يزود رواية كيكيا بسا تيوى واتو إسراء دق مكة زوى بيت المقدس زوى صلى الله عليه الأقصى يقول هوا دمائك الله دقى المسجد الأقصى زوى السماوات الأولى watulabari ne abin da ku a dare guda a lokaci guda baitul maqdisi a riwaya ta sa ya tabbatar da cewa Allah ne salma ya isga baitul maqdisi summa urija bihi min hunaka maqdisi aka dauka kama aikin Allah aka dage shi ko da shi sai tazala kullu iskalin awahu ghayru fa'azaha da da wannan kyautata riwaya ta sa da shi Sabitu Bunani sai usar da dukkan wani kici da riwaya wannan sa ta wahimta da shi maqad rawayu Yunus an ibn Shahabin an Anas qal mal Yunus ya rito ga ibn Shahabin ga sai Anas ya fada kana Abu Dharr yuhaddisu an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal Abu Dharr ya kance yana zantarwa cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallam ya fada saboda shi sayyidina Anas a lokacin da aka Isra'i da Miraji a lokacin wato bai shigo musulunci ba bai shigo umma an haife shi kenan wata kila a lokacin ma shi ba a haife shi ba sanda aka Isra'i da Miraji da aka shi ma sai dai ya hakaitar ya ruwaitar daga wasu sabbai wanda sun girme shi wanda su sun ji daga ma'aikin Allah a lokacin da abin ya faru ko sun ji su ma daga wanda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam furiza taqfu baiti to da aka anan wannan riwayar da ake faɗa sayyidina Anas yana cewa ya ji ne a wajen sayyidina Abu Dharr al-Ghifari yace ma'aikin Allah ya ce an yaye rufin daki na fa nazala jibrilu sai jibril ya sauko fa faraja sadri ya bude kirji na sun magaslahu min ma'i zamzama sannan ya wanke kirji na wato zuciya ta da ruwan zamzam sun mata bi tastin min zahabin sannan ya zo da wata tasa ta zinare mumtri in hikmatan wa imana wannan cika ta da imani da kuma hikima fa afraga hafi sadri ya kurara wannan imani da yake cike cikin wannan tasar zinari da kuma nan hikima ya zazzage su a cikin kirji na bakin Allah summa adbaqahu sannan ya mayar ya hade kirjin da maiki Allah summa haza bi yadi araja bina isa ma'ika kisata wannan mu'jiza to sadri an wasu muhaqiqan ko fasiri yace abin Allah ke nemi da alam na sha Allah sadaraka wada'ana anka wazirka wannan shaqqu sadri wato shine wato shaqqu sadri ki Allah ke nemi da wato sharhu sadri wannan tsaga kirji ma ki Allah Allah ya to akai aka kuma fito da zuciyar sa kuma aka tsaga ta ita ce aya take magana akai take cewa alam na shara laka sadra warawa qatadatu la hadisa bi misna nasina amali ibn sa'ata qatadatu ya wero irin wannan labari sayyida nasu game ku dan sa'ata wa fiha taqdiman wa ta'khirun wa ziyadatun wa naqsun wa khilalun amma a wannan riwaya ta qatada akwai kon gaba kon baya a wasu guraren sannan akwai dadi akwai ƙari akwai ragi da ƙari a wani a wasu al'amuran kuma wa khilafun fi tartibil anbiya'i fis samawati sannan akwai sabani a cikin wannan riwaya ta sa a cikin wato jeran annabawa a samai wa hadisu sabitin an Anas at-tiqan wa ajwad amma hadisin Sahih al-Bukhari wanda ya ruwaito ga sayyidina Anas shine mafi inganci mafi kyawu na وقد وقعت في حديث الاسراء زيادات حقيقه دده sun auku a cikin wasu riwayoyi na wannan hadisi na isra'i ba ta ka riwayar shi wato
bitul gunayi ba ya nakuri min hanukatan mufidatan zam amma wasu fa'idodi masu fa'idan tarwa a cikin manufar mu ya fi garadna minha daga gare ta fi hadisi ibn shahabin akwai daga gare ta abin da yazo a cikin hadisin sayyidina ibn shahabin az-zuhri na'am wa fi qawli kulli nabiyyin lahu a wannan riwaya ta sa akwai fadin kowane annabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a yayin maraba gare shi tana cewa shi marhaban bin bi salihi wal akhi salihi maraba da wannan annabi babba nagartaccen bawan Allah maraba da wannan dan uwana abun kauna ila adam wa ibrahim a ta riwayar an faɗi cewa duk sauran annabawan haka suka ga shugaba a lokacin da suke maraba da shi in banda annabi adamu da kuma annabi ibrahim wa qala lahu wal ibn salihi da annabi adamu da sayyidina ibrahim su a ne hukun su ce wal akhi salihi sai suka ce masa wal ibn salihi maraba da wannan da namu nagatacci na'am wa fihi min dariqi abbas iya a cikin sa daga hanyar da aka ruwaito ta kan sayyidina ibn abbas suma urje bi hatta zahartu bi mustawa san aka da ni zuwa samai har bayyana wato na isa ga wannan daidai suma fi sarif al aqlami wanda nake yin karar wato sautin kisan rubutun alkalman kudura da irada na ubangiji tabaraka ta'ala na'am wa ana anasin arwato ga sayyidina anasu summan unika bi hatta ataitu sidratal muntaha sannan aka hauda ni sama har nazo zuwa ga magariyar tikewa fagashiha alwanun la adri ma hiya bayan al'amarin da ya sauko gare ta al'amarin ubangiji ya sauka sai wani al'amari wani irin hali ne ban mamaki ya lullube ta launukan ta suka dinga rikida suka dinga sauyawa suka dinga sassawa zuwa launonin da maki Allah ya ce tunda nake ma ban ta sanin ire-iren wannan launuka ba a ran nan na taba ganin ire-iren wannan launuka da ta dinga rikida qala summa udkhiltu aljannata shugaba yace sannan aka shigar da ni aljanna fi hadisi malik ibn sa'ata ya zo cikin hadisin malik dan sa'atu na'am falam majawastu yani musa yayin da nake tare annabi musa baka faru da ma yubkika sai annabi musa ya fashe da kuka sai ya kira daga ubangiji ko daga wani mala'ika da Allah ya sa kira shi aka kira shi aka ce ya musa kuka me kake qala rabbi hadha gulamun ba'astahu ba'di yace ya ubangiji wannan a wajen shekaru a baya na yake ya ubangiji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama gaba nake da shi aikawu ba'astahu ba'di ko shi a baya na yadkhulu min ummati aljannata aktharu mimma yadkhulu min ummati amma ga irin tun masu shiga aljanna al'umma wanda za su shiga wanda sun fi masu shiga aljanna daga al'umma wa fi hadisi abi hurairata ya cikin hadisin sayyidina abu hurairata wa qad ra'aytu ni jama'atin min anbiya'i haqiqa wannan dare na cikin wata na ta annabawa bahana salatu sai lokacin salla yanzu ta fa amma mutuhu na wuce ne musulman ji qala qailun sai ne mai fada yake fada an ce ne malaka jibrilu ya muhammadu sallallahu alaihi wasallam ha za malikun hazinun nari aka ce ya shugaba ga malaika malikun nan mi aran wuta fasallimu alaihi kaisa da shi ya rasulullah saltafatu fa bada'ani bisalami maki Allah ya ce sai ya juyo kafin na gashin shi sai ya fara gaji assalamu alaikum ya rasulullah fi hadisi abi hurairata ya zo din hadisin abu hurairata suma sahata tabatal maqdisi sannan jibril da makin Allah suka tafi suka zo baitul maqdisi fa zalla rabat sawi ila sakhratin shuba sauko da wannan alfad wannan raqa shi anan aka ce farasa ana nan buraka to ya daure buraka zuwa wani
tafa fa sallama al malaikatu wacce annabawa suke daure dabbobin su din sun ziyarci baitul maqdis fa sallama al malaikati shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wuce gaba limanji ya salla wato yana amin limami ga malaiku falama qudiyati salatu yayin da aka idan wannan sala faru ya jibrilu mana haza ma aka suka ce ya jibrilu wane ne wannan babban bako tare kai ala haza muhammadur rasulullahi ya faɗi wannan goron suna yace wannan ai shine wane manzon Allah khatamun nabiyina cikamakon annaban Allah baki daya alu wa ursiya ilaihi wadannan rinduna ta malaiku da annabawa suka ce kiransa Allah yayi qala na'am yace kiransa Allah yayi alu hayyahu Allah min ayin suka ce a gishe madalla da wannan dan uwa na mu shugaban halitta wa khalifati madalla da wannan khalifa na Allah a bayan sa wa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu madalla da wannan babban dan uwa madalla da wannan babban khalifa na ubangiji tabaraka ta'ala summa laqu arwahal anbiya'i sannan ga madarawukan annabawa sanawa ala rabbihim ko wani annabi ya dinga kirari abu sa mahalijin sa wa zakara kalamu kulli wahidin minhum yambaci abinda kowane daga cikin su ya faɗa mu Ibrahim wanda su ne annabi Ibrahim da annabi Musa da annabi Isa sannan Dawud da annabi Sulaiman alaihi wassalatu wassalam thumma zakara kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala sannan ya ambaci zancen shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan fage shi kuma mai ma'aikin Allah ya faɗa na kira ga mahaliccin sa wa inna muhammadan sallallahu alaihi wasallam asna ala rabbih ya hakika shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma a wannan dare yayi kai ga mahaliccin sa qala ma'aikin Allah ya faɗa lakum asna ala rabbih dukkanun wannan runduna ta annabawa kari ga mahal wa ana usni ala rabbi ni ma zakirari sa shina alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin ka ce an yi buya tabbata ga Allah sarki da ai kone dajin kai ga dukkan kafatan linasi bashiran wa nazira sarki da ai kone zuwa ga jinsin bil adam baki dayan su mun zamo ne albashara ga mu'mina ga dikai manzan alai alqur'ana wannan sarki da saukar da alqur'ani gare ni fi tibyan kulli shay'in littafin Allah ya bayanin ko a cikin sa sai dai wanda haskawa an haskawa wanda ko ba haskawa ba ba haskawa waja'al ummati khayra ummatin sarkin da ya sanya al'umma ta yi al'umma ta dukan talibai waja'al ummati ummatan wasata sarkin da ya sanya al'umma ta al'umma matsakaciya adalai waja ummati munawwaruna wa hum akhiruna sarkin da ya zaba al'umma ya sanya ta su ne na farko wajen shiga aljanna a halin su ne na karshe wajen bayyana a duniya wa sharaha li sadri sarkin da ya bude kirji na gare ni ni wizri ya radda nauyin da ya bayana gabi na wanda shine nauyin al'umma ta wanda saboda Allah zai yafi al'umma ta zai musu gafara wanda kafin haka hangen saboda an nuna masa komai da abin da zami na kirki da wanda zami wanda yake ba na kirki duk an nuna mai aiki Allah to wannan abubuwan wanda ke ba na kirki ba wanda al'umma za su tune alladhi anqadha zaharaka wada'na anka wazaraka alladhi anqadha zaharaka an yi wannan kuma rafu'ul wazri gabaran shugaba sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki daban-daban an yi masa shi ta kan walau annahum iz zalamu afusum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara wajadullah tawwabur rahim wannan dai ce daga fuskokin raful wizir da aka yi shugaba sannan an yi masa wannan wizir ta kan yaba aka rabuwa mahmuda sannan an yi masa sa wannan rawuzirin cikin fadin ubangiji da sauran fika rabbuka fatar
Amin. Warafa diki sarki ne ya dauka amaruna gare ni ake amatuna a dukkan masautar Allah ake amat Allah inda duk ake amatan Allah nan ambatan sai da Rasulullah a sama ta daya inda ake amatan Allah haka ake amatan ma'akin Allah a ta biyu haka yake a ta uku haka yake a ta hudu haka yake har aje ta bakwai har aje magare cikewa inda duk ai ambatan Allah to ana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ja'alani fatihan wa khatiman dukkan yabo ya tabbata ga sarkin da ya sanya ni mabudi ga annabta sannan kuma makuli gare ta ni ne mabudin annabta kamar da ni makullin annabtar da ni aka bude annabtar da ni ma akulli annabtar an bude annabta shi saboda babu wani annabi da ya zama annabi sai ta kan albarkinsa sai ta kan arzikinsa sai ta kan alƙawari da ya ga Allah akan imani da sayyidina rasulullah fa qala ibrahim sayyidina ibrahim yace bi hadha fadlakum muhammadun bayan shugaba ya gama jeranto wannan kankararin kirare-kirare ga ubangiji tabaraka ta'ala sayyidina ibrahim sai jinjin gawakin Allah yake ga sauran annaba yace da fa irin wannan sanin Allah ma'arifa ta Allah da irin wannan annabi muhammad ya fifice ku din ya fi ku sanin Allah naka ya fi ku sanin ya ake yaban Allah ya fi ku sanin ya ake wa Allah kirari Amin. Summa zakara annahu urija bihi ila sama'id dunya. Sannan ya ambacewa an hau da shugaba sallallahu alaihi wasallama har aka tike zuwa ga magariyar tikewa. Wato tun daga nan sama ta duniya aka dinga hawa sama bayan sama sama bayan sama har aka ketare sama har aka je ga magariyar tikewa. Wamin sama'in ila sama'in nahwa ma taqaddama eh bayan saman nan duniya kuma wanda shine abinda nake ga muku abinda yanzu duk ake ta wannan nufuzi a ciki kenan sama'ud dunya ne amma ba as-sama'ul ula ba akwai bambanci tsakanin as-sama'ul ula da kuma sama'ud dunya akwai bambanci wannan sarari na kaunu da yake tsakanin mu duniyar mu kamar tana tsakiyar kauni ne kasai suna karkashinta samai suna burbushinta to wannan sararin da yake tsakanin abin da yake tsakanin sama ta farko da ita duniyar ta mu shine sama'ud dunya saman duniya kenan kuma shine fadin nasa sai fadi girma yayi girma ba amma je ga ita as-sama'ul ula ba tukuda shi kansa wannan sararin wannan yar takadda take tsakanin mutum daya to ita ce anan duk Allah ya gaji da dan adam din anan duk zai fari da sa ita fa ita sa ita ta tarsa har ya kare kuma Allah ya hukunta abin da ya nufa ya zarta ina ne kasa ina ne sama masu cewa Allah yana sama su ne kira su ba mu wannan amsa ina ne sama ina ne kasa ina sama take ina ina kasa take sama bakwai haka na kasai bakwai haka na kogi kogi bakwai masarautar jallar man to ina sama bakwai suke ina kasai bakwai din suke na'am to nisbiyai ne sam su ne kasan saman su ne kasan kasan su ne saman ina ma da akwai akusa guda biyu haka anan da ba ku misali na misalta ku to duk ba su bayar da ishakan da ake bukata ba to kawo mu gani kun ga na mun
iya tsabbal suke iya tsawar rabi da rabi nabal ga wasu nan tace sama ga wasu nan ce ƙasa na wasu kuma nan ce sama wasu kuma nan ce ƙasa haka lamari yake abin da yasa nace haka shi wannan kallon duniya da Allah ya shi a shakalin ban in ka da maka a shakalin ban shi cewa da samai da OBC ba falle suke kamar warka ko kamar sajada ko kamar kafita ba da duniyar mu falle ce to da samai sai su zama falle abin da yake a saman duniyar sai zama sammai kuma sai zama falle wannan falle kan wannan falle kan wannan falle kan wannan abinda kuma yake a kasan duniyar sai su zama kasai wannan falle kan wannan falle kan wannan amma da Allah ya tashi sai yayi ta a shakalin kwallo a shakalin kwai to wannan ya nuna kuma sannan ta kewaye da ina kasan nan ta kewaye da ina idan dai a ko ina kake a duniya akwai sama a burbushinka akwai ƙasa a ƙarƙashinka to ashe kuba ce da saman da ƙasan kubobi ne inda yake muƙabala da kanka nan ne sama inda yake muƙabala da digadiginka nan ne ƙasa wannan sai da wasa'il idahi za ku fahimta muna fahimta ne ga mutum abin da nake fahimta muna fahimta muna fahimta to dan haka tunda duniya kamar kwallo take rayuwar kuma Allah ya fantsa ma dan adam a bayan ta gaba daya gabacinta kudancinta yammacinta arewacinta a kowane sashi na kwallon duniyar akwai bayi da Allah ya ba to dan haka idan ka ce sama falle ce guda daya ita ma ƙasa falle ce wato ina nufin guda daya sama ta dake nan ta bi ita ma falle ita ma to idan ka sa duniya a tsakiyar saman da ƙasan to wata nahiya ce kwaya daya za ta iya samun sama ta kuma samu ƙasa a duniya in muka kiyasta wannan shine kwallon duniyar to idan kallon sama ya zama haka kallon ƙasa ya zama haka to ina saman nan ina saman nan ina saman nan ina saman nan sannan waɗanda suke da nan nan din duniya kaga za ka ce nan din ice ƙasan su ba nan ƙasan saman wasu ita ce ƙasan su kuma saman wasu kuma ita ce ƙasa da haka yaya sama za ta zama kenan ya sama za ta zama ba zai wuce zafali ba sai dai ubangiji ya ta karɓuba wacce ta rufe ita shi wannan duniya ita ma ta zama kamar ƙuba idan ƙubba guda biyu suka haɗu me za a samu wata ƙatuwar bandin za a sake samu kamar akusa guda biyu in ka gwama su kaɗe su bal za su sake baka to wannan shi yake nuna cewa da sammai da ƙasai nisbiyai ne nisbiyai ne kuma wannan shi zai komo da mu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya nukda ta zama ita ce targadar kaunu targadar halitta targadar samamu saboda nuni zuwa wahadaniyar ubangiji tabaraka ta'ala saboda a cikin komai karantar da mu yake a cikin komai sanar da mu yake shine yake cewa wa fi anfusikum afala tubsiru a cikin komai karantar da mu sanar da mu zatin sa yake
a komai cewa yake shi ɗaya ne kwallin kwallin tallin tal daga hatta sauran halittu da muke ganin su irin siga da iya da Allah ya halicci dukkan abin da ya halitta amma duk abin da bisa gangar jiki Allah ya halicce shi to akan wannan shakalin ne Allah ya halicce shi saboda dukkan samamu da Allah ya samar da su daga ajsamu wato daga jawahiru ne al-jawahirul fard al-jawahirul fard kuwa shi ma dugo ne dugo ne nukta ce al-jawahirul fard to duk irin shakalin da za ka gani al-amudin nan da kuke ganin sa haka san dandan da shi amma dai a bisa hakikanin sa koda an gan shi haka a miƙe amma kubobin ne dai kubobin ne yim a ƙwayar zarra ubangiji ya har hada ya tashi wannan sandan da muke gani kowanne ɗaya daga cikin mu waɗannan kubobin ne sune ƙwayar halittar kowanne ɗaya daga cikin mu sune aka har hada aka rakkaba aka yi maka tunda kan ƙwallwar kanka zuwa wuyan naka zuwa hannaye baya kirji canya kafa da duk abin da halitta naka duk wani sashi da kake gani halitta jikanka da aikan zarra ne Allah halitta shi za a ba ana warware halitta ka ana yanyana ta ana filla da ita a ƙarshe abin da zaka kuma wannan aikan na zarra zaka koma kowace ƙwayar zarra kuwa wato yanda kuka ga shakalin nan na ba haka take yanda kuka wannan shakali na ba haka take na wato shi yasa ake kira ai ilimin da ilimin wato ilmu dharra adharra nuclear kenan ta ita ce waɗannan ƙwayoyin zarra na halitta to iyale wannan haka amin wannan haka waɗannan sammai suke ake waya duniya a kunshe da duniya sama ta ɗaya haɗe da sama da ƙasa da sama ta ɗaya suna kunshe da duniya ta mu da sauran ka'inatu da suke a cikin wannan sama'ud duniya suna kunshe da mu sun kunshe mu ita kuma sama ta biyu tana kunshe da ita sama ta uku tana kunshe da ita ta huɗu tana kunshe da ita ta biyar tana kunshe da ita ta shida ta bakwai haka ke kunshe su kuma kursiyu ya kunshe su shi mu kursiyu al'arshi ya kunshe da shi haka Allah ya tsara kawo haka Allah ya tsara halittu da haka idan ka tashi amintum man fi sama'i in za ka biyo ta wannan haƙiƙar ma alhaƙiƙa ma mu kan mu ne man fi sama'i mu man fi sama'i ne saboda as-samaa'ul ula hada al-ardul ula suna kunshe da mu muna kunshe a cikin su وفي حديث ابن مسعود يا لوكين حديث سيدنا ابن مسعود وانت هي بي الى سدرة المنتهى انت كده ان اذا مغي تيوا وهي في السماء السادسة وتي ita magari yakewa tana sama ta shida a wani kaulin kenan na'am ila ya a wani kaulin kuma tana sama ta bakwai a wani kaulin kuma tana saman sama ta bakwai din na'am ilaiha yantahi man ya'rujuhi min al-ardi izuwa gare ta ne duk abin da aka hau da shi daga nan masarautar ƙasa to baya iya tare magariye tikewa maurarsa kenan matarsa kenan bayu bad minha sai a karba abin da Allah ya umarni a karba daga gare shi in mala'iku ne suka taso daga nan ƙasa suka luluka to iyakarin su magariye tikiya an je can sai dai su tsaya kuma wasu kuma mala'ikun na daban kuma su zo su yi handin over da su su zo karɓa abin da za su karɓa daga gare su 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 koma inda suka fito ko inda aka yi musu umarnin su koma su kuma su je su kai abin da aka umarce su kai inda aka umarce su wa ila ya hayanta hi ma ya habid min fawqi ya bayu qubad min ha kaji ba karshen masarautar ba kenan a saman ta kuma akwai wata marautar
da abin ya taso da karkashin bagare tikiya yazo zuwa gareta to ya tike zuwa gareta abinda mai sauko daga samanta ya sauko zuwa gareta to shi kuma ya tike zuwa nan kenan na'am shi kuma zai ketare mai tike yau kasa ba kamar da wanda ya tashi kasa ya maga tike ba zai ketare ta yayi saman yayi burbushin magare tikewar ba fatala ta kuma wata mahada wata tasha mala'iku da sauran wanda Allah ya halitta tararu da ubiji tabaraka taala tsakanin al'alamul qalwi da al'alamus sufli qala ta'ala ubangiji madaukaki ya fada iz yaghsha sidata ma yaghsha lokacin da abin da ya jice wannan murya na udura da yada jice da lillabe ta على فراش من لحين الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان لا اله الا الله الصحيح الصحيح الفحي الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله فراش قال فراش من ذهب ايت انا نبن وفاري نزينار وفي رواية أبي هريرة من طريق الربيع ابن أنس يا ذوكم ترواية أبو hurera daga hanyar rabi dan anasu faqila li aka ce da shugaba hazihi sidratun muntaha wannan ita ce magariyar tikewa yantahi ilaiha kullu ahadin min ummatika ko wanne daga al'ummatka daga al'ummarka zuwa gare ta zai tike hala ala sabilika wanda biyo abusa irin tabakinka wa hiya sidratul muntaha ita ce magariyar tikewa yakhruju min asliha anharun min ma'in ghairi asinin to wannan nan magana ce mai nauyi amma barka za cikin gashin ta wanda daga asalinta koramin suke fitowa daga tushenta daga ruwa wanda yake ba jirkitacce ba tatacce tsaftatacce wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu da kuma wasu koramin suna farkowa daga tushen nata na nono tatacce wanda dandanan sa bai jirkita ba wato bai tsami wa naharun min haril lazzatil lisharibina ga kuma wasu korami na giya wacce take mai daddada ga masu shanta na'am wa anharun min asalin musaffa ga kuma wasu korami suna barkowa daga gareta daga zuma wanda yake tacacce wa hiya shajaratun yasirur rakib fi zilliha 70 ama wacce ita sidratul muntaha bishiya ce ba kamar da a bayanan jiya ake cewa ganyayyakinta kamar kunnin duwa ba amma kuma ya iya zama a'a ta sauya ne ta rike da ta koma wannan sigi da za a fara yanzu wato bayan ta samu wannan tajalli na ubangiji tabaraka ta'ala ya zama sai mu haɗa kanin riwayoyin a da asalinta ga irin yanda take yanda aka faɗa a waccan riwa ganyayyakinta kamar kunnuwa giwa to kuma bayan irin abin da ta samu na jalli na ubangiji tabaraka ta'ala to ta jirkita ta rikida ganyayyakin a maimakon ada suna kamar kowane ganye yana kamar kunnan giwa sai zama ganye kwaya daya da gare zai iya lullube kaunu baki daya iya lullube hantu baki daya ubangiji ya haɓaka ta ya burin kasata wa anna waraqatan minha muzillatul khaliqi cewa kuma mahai wanda yake akan abun hawa a cikin inwata zai iya dirkaki abun hawan nasa zai yi tafiya a ƙarƙashin inuwa ta tsawon tafiyar shekara 70 da aka ganyanta guda ɗaya in aka shimfiɗe zai iya lullube kaunu baki ɗaya fagashi ya hanuru sai haske daga hasken ubangiji tabaraka ta'ala in an ce kuma hasken ubangiji hasken da Allah ya halitta ba wai hasken zatin Allah ubangiji ji ba sai bane ba duhu ba mahalicin haske ne mahalicin duhu wa gashiyata Allahu nurus samawati wal ardi ita ta nuna na Allahu nurus samawati wal ardi na'am kaga nan ba ana nufin Allah shine
hasken sammai da kasai ba inda haka ake nufi ashe hasken ranan nan ma ashe Allah ne hasken tauraro sai ya zama Allah shi hasken wata sai ya zama Allah hasken lantarki sai ya zama Allah da abinda mutane suke zato ayar Allahu nurus samawati wal ardi da yanda mutane da dama suke zaton haka ayar take ni to komai ma duk abinda yake haske da ya zama Allah a sama ko a ƙasa amma abinda ake nufi da Allahu nurus samawati wal ardi Allahu munawwirus samawati wal ardi Allah shine sarki mai haske samai da ƙasa duk inda haske yake a sako a ƙasa to Allah shine mahaliccin wannan haske Allah shine mahaliccin wannan haske shine abinda aya take nufi da Allahu nurus samawati wal ardi ba wai ana nufi kansa Allah shine hasken ba wal iyadu billahi wannan maguzanci kenan a daraja ta ƙarshe makurin maguzanci kenan mahaliccin haske baka taba jin fasarar daga Aminu din shi bane annuru mahaliccin haske in ka ga dama ka ce ma'abocin haske shine fasarar annuru daga sunan nakin ubangiji tabaraka ta'ala wagashi ta hal malaika ma ubangiji zama annuru ai babu sha'ani idan shi akan kansa zatin Allah ake nufi shine hasken ai babu sha'ani to in ka ce zatin Allah ka ce zatin Allah haske to wanne hasken tukuna wanne hasken rana ko hasken wata ko hasken tauraro ko ko hasken lantarki wanne hasken amma kana fassara shi a bisa fassarar muhaqqiqan ma'ana sai ta fito maka warwara a mahaliccin haske tsawon hasken rana ne hasken wata ne hasken tauraro ne hasken wutar daula ne hasken cocilan ne hasken lantarki ne ko ma wani haske ne to Allah shine mahaliccin haske wa gashiyata hal malaikatu malaiku suka yabe qafa huwa qawlihi iz yaghshi sidrata ma yasha yace wannan shine ma'ana fadin ubangiji iz yaghshi sidrata ma yashi fa qala tabaraka wa ta'ala lahu ubangiji mafaki ta katar khairuhu wa tazayida ya fada ga shugaba sallallahu alaihi wasallam sal yace ya muhammadu roƙar mu inji Allah na'am fa qala sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da ubangiji innaka takhasa ibrahim khalila ka bude gabata a kwanukan baya ta ubangiji mai roƙe ka ka riga dai ka riƙi annabi ibrahim badadin ka na'am wa daitahu mulkan azima ka bawa annabi ibrahim wato zuriyar annabi ibrahim ka ba su mulki mai girma wa kallamta musa taklima ka ba ka zantar da annabi musa ka zantarwa wacce babu shamaki babu wasu tsakanka da shi da kai sai wa ta daud mulkan azima ka ba annabi daud mulki mai girma wa lanta hadida ka tausa sabakin karfe gare shi wa sakharta lahu aljibala sannan ka hore duwar waru gare shi wa ayta sayman mulkan azima ka ba annabi sulaiman mulki mai girma wa sakharta lahu aljinna wal insa washayatina ka hore annabi sulaiman mutane da aljannu da shedanu ya muwarriha da iskoki ka hore maza sun zama su ne abun hawan sa wa daita mulkan la yanbaji li ahadin min badihi ka ba shi mulki ka ta fare wanda ba zai kamace wani ba a bayan sa wa alamta isa taurata wal injila annabi isa ka haɗe masa a cikin falalakka ka haɗe masa da taura da injila ka sanar da shi su wa ja'altahu ibrahim lak mahawala barasa ka sanya annabi isa ka ara masa daga kudurarka da iradarka da izinka yana warkar da wanda aka haifa da makanta wa astahu wa ummuhu da wanda aka haife shi da kuturta na'am
wa'azatahu wa ummuhu min ash-shaytanir rajim ka tsarshe shi da shi da mahaifiyata sai da tana maryamu daga sharrin shaytani abin nesa tawa gabar rahmarka falam yakul lahu alayhi ma sabilun da haka shaytan ba shi da wani tafarki abu sa sai na isa da mahaifiyarsa faqala lahu rabbuhu faqala ubangiji ce da shugaba sallallahu alaihi wa sallam aditta hastuka halilan wa habiban yace ya shugaba akwai halilan haka aka rubuta to ni atawa babu halilan sai dai habiban to masha Allah to ai nuru da nuri atasarwar aka ce ubangiji yace na rike ka kai ma badadi na kuma burbushin haka kai na sanya ka masoyi na fa huwa maktubin fi tawrati muhammadun habibur rahmani daka na soka a cikin littafin taura yana nan a taura a rubuce cewa muhammadun habibur rahmani shuha sallallahu alaihi wasallam shine masoyin ubangiji arrahma rasulutuka ilan nas kafatan sannan na aiko ka zuwa ga mutane baki dayansu wajaltu ummataka hum lawwaluna wa hum lakhiruna nasu ya ummaka sune na farko wajen shiga aljanna a halin nasu ya sune na karshe wajen bayyana al-duniya wajaltu ummataka la tajuzu lahum khutbatun hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli nasu ya kuba ba za ta gaisu sai sun kawo da gare ka cewa kai ba na ba wajalto ka hutuba tarjuma ba za ta ganta ba sai an yi shahada da Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta aure ba billahi duk wata kuma a musulunci ba ganta ba in babu shahadar Muhammadur Rasulullahi wajaltuka awwal nabiyyin khalaqan wa akhirahum ba'san na sanya ne na farkon annaba a wajen halitta na kuma sanya kai ne na karshe a wajen bayyanarwa da aikowa a nan duniya wa adaitu sab'an min al-masani na baka bakwai ababen yantawa walam ayyan wannan an yi manganu iri akan as-sab'ul masani wasu ce ita ce suratul fatiha saboda ayoyinta guda bakwai din da kullun muta maimaita su muna tananta su na haka ita ce as-sab'ul masani wasu kuma sun ce wal mufassali ma ka kan sururin al-qur'ani suratul baqara al-an nisa'u ma'ida al-amu al-arafa an ce wadannan su ne wadanda ake ne da as-sab'ul sani a wani kauli lam udha nabiyyan qablaka ban ba wani annabi gabanin ka irin wadannan bakwai ababan maimaita ba adayuka khatima suratul baqara na ba ka karshen nan na suratul baqara min kanzi tahta al-arshi min kanzi na min kanzi tahta arshi wata taska wacce take a ƙarshen al'arshi na inji ummata barkata lam udhabiyan qablaka wanda ban ba wani annabi gabanin ka ba waja atuka fatihan wa khatiman na sanya ka mai budewa ga annabta kuma mai kullewa ga annaba da kai aka bude annabta da kai kuma aka kulle annabta da maka ce mura aka bude kobuma fiyama da wato rayuwar samuwa da kai aka bude samuwa da kai ku aka kulle samuwa sallallahu alaihi wa sallam amin riwayat al-ukhra ya zo cikin wata riwayar qala sai ubangiji ya ce shugaba fa wudi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mai riwayar eh mai bari aka ba shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam aka ba abu uku udiya salawati al-khamsi khamsa ko sai udiya aka ba shi salloli biyar na mawdiya al-khawati masu khawati masurati al-baqarati sannan kuma aka ba shi karshennin suratul baqara na'am
waqfi liman la yushriku billahi shay'a min ummatil muqhimatu sannan aka gafartawa wanda duk ba shirkanta Allah ni daga al'ummar sa manyan yanzu da bai halakarwa faqala ma kadhaba fadu ma ra'a ubangiji tabaraka ta'ala har wayewa cikin wannan kusiya ta makin Allah yana rewa zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallama bata musa abin da idanuwansa suka gani ba ala yataini karanta wadannan ayoyi guda cikin suratul an-najmi na'am ra'a jibril fi suratihi wasu ka ce waye abin da gani dinnan wanda Allah yake ce ma kadhal fu'adu mari suka ce waye jibril ya gani cikin surar da Allah halicce shi asali ba irin surar da dan zai zo jansa yake rikita a ciki ta bidama ba lahu sittun yatu janahin sai ganshi yana da bukarki daidai har fike guda 600 wa fi hadisi sharikin to wannan dai duk magana ta gabata a wannan makaranta ta kitabu shifa nayi yanyana nayi warwara akan wannan matsala ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba hudu ba ai alkamalu lillahi ya za a yi ba dan dai dukkan ajizi ajizi ne ba ya za a samu wani malami ya ba wa wannan aya wannan fassara ya ce wai ma kadhabal fu'adu mari'i afatumarunahu ala ma yari da ce zancen jibril da ake jibril nan aka turo har birnin makka har ɗakin sayyidati na khadija yazo suna tafi shi gashi ga jibril nan suna tafi baitul maqdis ba a nuna masa jibrilu a ɗakin sayyidati na khadija ba ba a nuna masa shi a kaaba ba ba a nuna masa shi a baitul maqdis ba duk sai da aka gama duk wannan shalalle ku da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam aka gama lulukawa da shi aka je ololo masartar sannan kuma duk sai ya zama kulun abinda aka tana zama masa kulun ya ga jibrilu jibrilin da shi ya masa zagi duk a cikin wannan tafiyar duk a gama wannan shawagin kuma ya zama zagin nasa kuma shine dai wanda kuma wannan shine ban girman da za a yi masa a nuna masa zagin sa yaje ya kwankwasa kofa a bude musu aka yi wannan sukurin ta daya ta biyu ta uku ta hudu ta biyar ta shida ta bakwai duk suka haye duk sai an je wajen cinyewar kuma wajen ololuwar kuma kun kuma sai jibril ya ce kallan ni ga yanda Allah ya halice mu haba alkamalu lillahi ai shine daga cikin abin da zai warware zai da ɗayin warwara a cikin ruwayoyin nan an zo riwayar da ta ce sai da suka yi ban kwana da shi suka tsaya ya ce a ba za ka ba za mu ci gaba yadda muka taho mu biyu tun daga can ba za mu ci gaba ya ce a'a ya ce iyakaci na kenan ya ce in na ɗara nan ƙonewa zai ya bar shi a inda ya bar shi shi kuma aka kai shi inda aka kai shi kuma shi kenan to yana ina jibrilu kenan an riga an gama yin sallama shi a can baya kuma an je can ƙolura kuma an ce waye shi aka je aka kai alkamalu lillahi alhamdulillah amanan min al-ahwali ya khayra alimin bizilli suwali ya tabibi wa hakimi hajirni lalmirani ya khayra alimi wa salli ala al-muqtari min ali hashimi shafi'i al-wara yawman ila amru shakta Allah